أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafin mu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain Mafhum wa Fada'il wa Adab wa Ahkam fi Daw'il Kitab wa Sunna na Fadilatu Sheikh Al-Allama Ad-Doktor Sa'id ibn Ali ibn Wahab Al-Qahtani hafizahullah wa rahmatullahi alai bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala zamu ci gaba da darasi idan zan tuna yau da ikon Allah zamu tashi a darasi na bakwai a wannan littafi insha Allah ta'ala muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu gaba daya Allah ta'ala yayi rahama gare su muna roƙon Allah ta'ala ya hada fuskokin mu da nasu a gidan aljanna dukkan wani abun da muke nema na alkhairi a nan duniya ko a lahira tare da mahaifanmu Allah ya bamu dukkan wani sharri da muke neman kariya Allah ta'ala ya kare mu fitintudu da jarrabawa da muke da su a kasar nan Allah ta'ala ya kawo mana dauki Allah ta'ala ya magance mana yau da ikon Allah zamu tashi a darasi na bakwai yau nawa ga wata sha biyar ga watan Jumadal Ula ko shekara ta 1443 insha Allah ta'ala ci gaba da darasi akan kyautata wa mahaifa wato mahaifiya da mahaifi ko uwa da uba ko kuma umma da abba yau da ikon Allah zamu tashi akan darasi na bakwai a daidai shafi na 18 a wannan littafi ci gaba da bayani akan wajibci da falala da lada da matsayi da ke cikin kyautata wa mahaifa da kuma hatsari da bala'i da fitina da musifa da ke cikin cutar da su ko saba musu ko kuma tozarta musu a rayuwa Allah ta'ala ya ba mu ikon nisantan wannan a rayuwarsu da bayan rayuwarsu yau da ikon Allah za mu tashi akan fakara ta nawa fakara ta 10 sati da ya gabata mun tsaya akan hadisi da ke bayani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayyana mana cewa tausasa magana zuwa gare su yi musu magana mai dadi kadai tana zama sanadin shiga aljanna kawai zaka musu magana kai da ladabi ka zabi kalmomi masu dadi da mutuntawa da girmamawa da kaddarawa
kuma ka faɗi maganar irin usulubin da ya dace wannan kadai a wurin Allah zai iya kai ka ga aljanna. A karatun da muka tsaya mun karanta hadisi na da yake cikin sahiha shine muka tsaya akan sa hadisi na 2898 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa law alanta lahal kalam wa at'amta hatta'ama latadkhulanna aljannata majtanabtal kaba'ir. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ce wani sahabi idan ka tausasa wa babarka magana magana mai taushi da mutuntawa kuma Allah ya maka dama sai kana ciyar da ita abinci idan ka nisanci manyan kaba'irai wannan kadai zai kai ka aljanna a matsayin biyayya zuwa ga Allah. Tausasa magana ga mahaifinka ko mahaifiya da ciyar da mahaifi ko mahaifiya wannan yana iya zama sanadin shiga aljanna. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai yace birrul walidain kaffaratun lil kaba'ir. Kyautata wa mahaifa yana kankar hatta kaba'iran zunubai a wurin Allah ta'ala. Zunubin da kai akan ihsani ga mahaifanka Allah ta'ala yana iya kankare maka dalilin kyautata musu. Ashe kyautata musu ibada ce mai girma. Qala al-musannifu rahimahullah a fakara ta 10 malam yace min birrul walidain idkhalu surur alaihima لحديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبايعه على الهجرة وترك أبويه يبكيان فقال ارجي إليهما فأضحكهما كما أبكيتهما. وانا حديث ياتشن الأدب المفرد حديثي نينا ستن تيوى من بر الوالدين دقتكم فللا na kyautata wa mahaifa shine daga cikin irin ayyukan da ake yi wanda ya shiga babin kyautatawa shine idkhalus surur alaihima ka rika kokarin shigar musu da farin ciki. Dukkan wani labari ko wata magana da ka san babarka na so ko babanka na so to daga ka ji labarin ka je ka isar musu. Dukkan wani abin da ke faranta musu rai to kai kokari ko na magana ne ko na aiki ne idan ka san babarka na san lemo ko ayaba ka dora wa kanka matukar kana da hali duk time da zaka shiga wajenta zaka rike ka kai mata shine wato duk abun da ka san idan ka iso gare su yana faranta musu rai to ka rika taltalan wannan abun kana zuwa wurin su da shi. Ya kai shekara 21 na taba shiga wajen mahaifiyar Allah ya jikanta da wani kaya a jiki na jamfa da wando sai tace mun kayan nan yana mata kyau tana son su har a yau ban rabu da kayan ba. Allahu akbar. Kawai cewa tayi tana so wallahi na gagara kyautar da su ba zai da bukata ba dan iya rabuwa da su ba. Kayan sun mun kadan sun tsufa saboda yawan sa su dan lokacin na sunnata wa kaina in dai zan je wajenta da hali to zan sa in je. Allah ta'ala ya dauki rayuwar amma ba zan iya rabuwa da su ba. Maybe ran da bana duniya sai dai magabata su kyautar magada su kyautar amma ni dai ba zan iya rabuwa da su ba. Dukkan abin da ka san mahaifa suna so ko na magana ne ko na wani abu zaka saya ka kai musu ko hula ka saka ka tace baka kai hulan nan tayi kyau ni kan ta burge ni ko agogon kan nan ya mini kyau ko kuma kaza da kai nan ya mini kyau to ka ci gaba da yi wannan ya cikin abun da cikin sauki da ikon Allah ta'ala zai kai ka aljanna. Saboda idkhalus surur shigar da farin ciki ga mahaifiyarka ko mahaifi babban al'amari ne kuma mafhumul mukhalafa shigar da bakin ciki gare su shima kuma abu ne na hatsari shiga uku ne lalacewa ce. Li hadisi Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma saboda hadisin Abdullah ibn Amr Allah ya kara musu yadda kale yace jaa rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa sallam wani mutum yazo wajen annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yubayyuhu ala alhijra
yana yi wa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi mubaya'a akan hijira saboda mun san kissosi dai na hijira da Qur'ani ya kawo to ya buya masa mubaya'a akan zai hijira tare da shi so lokacin fiyayyen halitta yana shirin hijira wa taraka abawaihi yabkiyan amma sai zama time da yazo gaba ga fiyayyen halitta ya mubaya'a ya bar mamarsa da babansa a gida suna kuka ba su suna damuwa na zai hijira ya bar su a garin da suke yabkiyan suna ta kuka sai zo ya ba fiyayyen halitta tsira da abinci sabbata a gare shi labari na zo na maka mubaya'a akan hijira amma na bar babata da babana suna kuka fa qala sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yace irji ilaihima ka hakura da hijiran ka koma ga mahaifiya da mahaifi karka biyo ni wa adhaktuhuma kama abkaytahuma ka sa su yi dariya su yi murmushi kamar yadda a baya ka zama sanadin yin kukan su so abinda nake roƙon ka koma gare su ka tabbatar kai wani abin da yasa suka yi dariya suka yi farin ciki suka ce Allah ya maka albarka saboda me saboda a baya kai kuskuren sa sun zubar da hawaye tare da abin da ya daura da yayi biyayya ce zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma abin sha'awa anan shine iyaye uwa da uba suna cikin mutanen da suka fi kowa a duniya saukin ka sa su farin ciki da murna su alkhairin ka ko bai iso gare su ba yana faranta musu rai kawai a makwabta a ce ai gidan makwabta kaza ka taimaka musu da bukun shinkafa in an gaya wa babarka da babanka wannan ya ishe shi farin ciki idan kauye ka ji aka ce ai yazo kauye kaza ya kyautata ya ishe su farin ciki in ka je layin anguwar ku babu ruwa sai ka tona rijiya to wallahi wannan ya ishe babarka da babanka farin ciki ba sai ka musu ba saukin gamsar da iyaye shine su alkhairin ka ko bai taba su ba suna farin ciki kuma suna murna mutane kadan kake da su a duniya da zakai alheri bai je gare su ba amma suna farin ciki suna murna suna jin dadi a sahun farko sune iyayen da suka haife ka kuma idan su din kai wa alheri abinda zaka zo ka samu mutane ka musu na alheri anan masallaci wani tare kai ce kana da damuwa yana da damuwa yazo da ya ganka tun daga Kaduna sai ka cira naira 10,000 ka bashi watakila wannan naira 10,000 a cikin albashin ka shine kashi biyu cikin ukun albashin ko kuma albashin ka ne na aikin kwana biyu ka bashi wani in baka yi sa'a ba zai gode maka ba naje har Kaduna wallahi 10,000 kai bani har Abuja amma wannan 10,000 in ka dauka ka mika wa mahaifiyarka in ta fara Allah ya maka albarka Allah ya baka masu baka sai ka gaji da cewa amin in kai wa mahaifinka sai ya gaji da cewa Allah ya maka albarka so jin dadin yayi shine abinda za ka yi wa wani bai appreciating bai ma koma gefe zage ka idan kai wa iyayenka wannan wunin za su kwana a farin ciki kuma a gabanka za su maka addu'a sannan kuma in ka gusa za su zo su ga wa duk wani wanda yazo ga abinda wane mana na alkhairi su suna gamsuwa da dan kadan sannan suna farin ciki da alherin ka da bai taba su ba shi yasa faranta wa iyaye rai bai da wahala idan mutun ya ga daman yi dukkan wani abun da kai a cikin al'umma ga ce kai wa na san barka Allah ya masa albarka babanka daga yaji zai yi murna mahaifiyarka ana fara za ta yi murna basu ma san me kai ba kai a ce san barka Allah ya maka albarka su suna jin dadi a ransu shi yasa shigar musu da farin ciki babban al'amari ne yana da matukar muhimmanci dukkan abin da zaka yi ka dage ka tabbatar ka shigar musu da farin ciki al'amari ne wanda yake mai girma Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya sai bazo Allah ya ce ka koma ka sa su yi murmushi su yi dariya kamar yadda a baya ka sa su bakin ciki wannan sigar hadisin shi kuma na cikin irwaul ghalil ne fi takhrij ahadith manaris sabil hadisi na 1199 a wani hadisi dake cikin adabul mufrad wanda dazu na ishara gare shi a wata riwaya mazala ce yake usikum bi ummahatikum ina muku wasiya da iyayenku ina muku kashedi akan haƙin iyayenku ku kiyaye shi
inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shiga zama da iyaye, shigar musu da farin ciki ibada ce mai girma a wurin Allah. Kuma idan Allah ya azurta ka da iyaye suna raye, a dai duniya babu wata ni'ima da Allah yake maka ta jin dadin duniya bayan imani da ya baka kamar rayuwarka da su. Muhammad bin Sirin alaihi rahmatullah, ɗaya daga cikin magabata manya-manyan malaman hadisi, yana zaune gaban babarsa, sai wani mutum ya shigo. Yana shigowa sai ya ga jama'a tare, gashi a zaune ga mamarsa kuma ana tare. Sai ya ce, ayyashtaki Muhammad shay, ayyashtaki Muhammad shay, an shin Muhammad bin Sirin yana da complaint din wani abu, ko yana da kukan wani abu a rayuwarsa? Sai murmushi bai amsa ba, sai na wurin suka ce, ai idan ya zo gaban babarsa ya zauna, shi a duk duniya ba wani abin da ke tarimar da hankali. Duk wani bakin ciki da gwagwarmayar rayuwa, inda ya tsuguna gaban babarsa ya zauna, to ya manta da shi sai lokacin da ya tashi. Saboda me? Saboda samuwar wannan ni'ima ce da ta kai iyaka gare shi. Wannan shi tace irin rayuwa ta magabata rahmatullahi alaihim. Na daga cikin idkhalus sarur alaihim, dole ka dage dukkan abun da iyaye suke so, matukar bai saba wa Allah ba, ko na abinci ne, ko na abun sha ne, ko wasu aminansu suke so ka ziyarta, ko ƴan uwa, duk abun da suke so, to ka mai da shi aulawiyya, ya zama priority a rayuwarka. Saboda hidimar da kake musu da faranta musu ran nan, in ka shiga wata damuwa ta ran, ka daga hannu kace, ya Allah, Allah na nayi wa iyaye na biyayya kaza, Allah ga abun da ya dame ni ka biya mini, wallahi Allah zai amsa maka. Ana tawassuli da biyayya ga iyaye lokacin addu'a, kuma wannan addu'ar ga yawa jini na wuce dai take Allah yake karbanta. Ai ga mashhurin hadisi na mutanen da ke tafiya a cikin jeji su uku, suka ga hadiri ya sauko ya taso, sai suka shiga kogo suka boya. Wannan hadisi ai mashhuri ne, hadisin iya Bukhari, hadisi na 2333. Suka shiga cikin kogo suka buya, suna shiga ciki sai kogon katon dutse a sama, sai fado sai rufe bakin kogon. Suka ce wa kansu, yau ake yin ta. Kowa a cikin mu sai tuna aikinsa na alkhairi da yayi zuwa ga Allah, sai kira, idan muka yi sa'a Allah ya karbi aikin, to zai bude mu fita. Wannan dutsen da ya danne su na farko, dan adam ba zai zo ya cire ya bude su ba. Na biyu, a cikin jeji suke ba wanda ya san suna wurin. Na uku, babu wanda yake kusa da wurin balle ba ya san abin da ya faru gare su ya kawo musu dauki. A wannan halin da suke ce kai alaƙar su da Allah za ta cire su. Kar mu manta, na farko yayi tawassuli ga Allah akan sabon Allah na zina da ya samu ikon yi bai yi ba. Na biyu, yayi tawassuli ga Allah akan rukun amanan dabbobi da yayi. Na uku, sai yazo yace, ina tawassuli ga Allah akan biyayyar da nayi wa iyaye. Ina da iyaye ga su bangaren nan a gida, ga iyalai na anan, iyaye na suna sha'awan a kawo musu nono su sha a matsayin abinci na dare. Na tafi nemo musu nono, nayi makara, banzo da wuri ban samu sun yi bacci, kuma ina da tabbacin suna jin yunwa. Ga iyalai na suna jiran nonon a kawo musu. Na zo na samu iyaye na na bacci, na hana su nonon suna bacci, in bawa iyalai na fifita iyalai akan iyaye, in tashe su a bacci in cutar da su saboda sun riga sun kwanta. Sai tsaya akan iyayensa da wannan nono tun a farkon dare, bai je ba wa iyalansa ba, bai tafi daki yace bari in fito bayan awa ɗaya ga ko sun farka ba, bai zauna ba, yana tsaye da kwanan nono a kofar su yana jira, bai je yayi bacci ba har asuba ta yi. Suka farka suka karbi nonon, bai yi bacci ba a wurin ya tsaya. Yace, ya Allah ta'ala, in dai wannan nayi don neman yardarka ne, kuma ibada ce a wurinka, Allah ka cire mu a wannan hali. Sai Allah ya bude dutsen suka fita. Kawai abin da yake nan, in dai wannan abin da nayi ibada ne, akan wannan Allah ya cire shi a halin da yake ciki. Shi yasa ka'ida, idan kana kyautata wa iyaye duk time da kake addu'a, ka rika tawassuli da wannan. Allah ta'ala yana son ka rika fadan hidimar da kake wa iyayenka, ka ce, ya Allah, ina roƙonka amsa mun don wannan hidimar, ina musu dalilinka ne, kai ka umurce ni. Za ka ga abun mamaki a rayuwa. In kana yi wa iyayenka hidima don Allah, kana kyautata musu, suna ce maka, Allah ya maka albarka, Allah ya baka masu baka, ai ka haifu. In dai sun taɓa maka irin wannan na zango mai tsawo a rayuwa, ko ka rabu da su, suna farin ciki, suna yarda da kai. Wallahi babu ɗan adam da zai ga bayanka a duniya, babu shi, ɗan adam bai isa ba. Ana iya ganin bayan
wanda iyayensa suke fushi da shi ne, amma duk mutumin da iyayensa suka yadda da shi, ai hadisi ya ga mana Allah ya yadda da shi, shi ba a ganin bayan sa, shine asalin waisara da sassaka, baya hana gamji toho. Wallahi wannan shine zama da iyaye lafiya. Duk sharri da za a kulla maka, da bala'i, da cutarwa, in dai kana tare da iyayenka lafiya ko kun rabu lafiya, wallahi me yi sai dai ta bata lokacinsa. Saboda me? Saboda yaddarka da suka yi da kai din nan, automatically Allah ya yadda da kai. Duk wanda Allah ya yadda da shi ba a ganin bayan sa a rayuwa. Amma wallahi in kana neman fafa lolo, shine mutumin da iyayensa ke fushi da su ce wannan kan Allah wade da shi, to shin ba sai kai addu'a ba? In kana son ganin bayan sa, in kai tofin alatsi na ma shikenan sai ya lalace. Saboda daman kawai dama ake nema. Shi yasa yi wa iyaye hidima, neman yadda su babban al'amari ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yana yadda da mutane. Shi yasa Imam al-Bukhari rahimahullah da ya kawo wancan hadisi na kogon nan wanda ya addu'a ga iyayensa, hadisi na 2333, sai ya ce babu ijabati du'a min birril walidain, babin da ke bayyana karban addu'a daga cikin kyautatawa iyaye. Saboda wanda ya kyautatawa iyaye, addu'a sa Allah yana karba. Kai idan yayi begen abu Allah yana bashi, idan yayi bege Allah yana bashi. Kawai kaga wani ya sa kaya iri kaza, ko wani yayi gona ta baka sha'awa, ko yayi shago kace ina ma Allah ban dama na yi shago irin wannan, wallahi in kana kyauta iyayenka, with time Allah ta'ala zai baka. Mafu? Na'am. Tayyib. Na 11, qala al-musannif rahimahullah, min birri al-walidayn al-ihsan ilayhima wa an la yata'arrab li sabbihima wa la ya'quhuma wa la yakunu sababan fi shatmihima. Iya daga cikin birrul walidain, kyautatawa mahaifa, shine al-ihsan ilayhima, yin ihsani dukkan bangaren kyautatawa gare su a dage a yi shi. Duk abun da ka san kyautatawa ne ko za su cutuka da kai. Al-Hasan ibn Ali radiyallahu an yakan iya zama ya rika daukan abinci yana ciyar da babarsa, amma ba zai iya ciyayya da ita ba. Mun san ciyayya na abinci go shine ku hada hannu daya a kwano kuna ci, ba zai iya ba. Yana kwadai yana bege a ransa, amma yace ba zai iya ba. Me dalili? Yace saboda na daga cikin al'adar ciyayya, in kana cin abinci da wani a kwano daya, a daidai lokacin da ya daga wata loma ya kai bakinsa, me iya yiwa ya hango wani nama a ciki, ko wani yankan tuwo ko yankan doya, yana son a dawo wanda zai ya daga ya kai baki, to in ba ya sa ba sai ka riga shi dauka. Yace to abun da yake tsoro kenan, kada yayi wannan kuskuren ya cutar da mahaifiyarsa. Kar na yi kuskure ta yi kawaici in daga wata lomar da ta yi begen ina ma ita ta ci, ni na ci ban sani ba, ya zama na cutar da ita ce abun da nake tsoro kenan. Haka Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda ya rayu, yace bai iya cin abinci da ita tsoron kada ya riga ta daukan wata lomar da take sha'awa gare ta. Shi zai iya dauka ya ciyar da ita, amma ba zai iya ci tare da ita ba. So da haka suka kwammace, bari in ba ta in ta ci ta koshi sauran, ni sai in dauka in ci, amma ba mu ci tare ba. Tare da suna da begen su rika cin abinci tare da iyayen nasu, amma ba za su iya ba. Abunda kai kake dauka ba matsala ba ne, su magabata suna ganin sa matsala ne, kar ma su cutar da iyaye ta wannan bangare din. Don haka kada mutum Allah ya ta'arrab li sabbihima, kada mutum ya bijiro da zagi gare su, ko kuma dukkan nau'i na cutarwa. Kuma wala yakunu sababan, kada mutum ya zama dalili fi shatmihima, nasa a zage su. Kar ka yadda a rayuwa ka jawo iyayenka zagi, kar ka yadda a rayuwa ka jawo iyayenka zagi, musamman dalilin kuskurenka ko ka cutar da wani, ko dalilin ka zagi baban wani ya zagi babanka, ko ka zagi mahaifiyar wani shi kuma ya dura wa mahaifiyarka ashar. Kar ka kuskura ka jawo musu. In akan bin Allah ne wani yayi tsakaninsa da Allah ba ruwanka, amma akan sabon Allah ko cutar da wani, ka kiyaye abin da zaka yi, wani ya jera ma ya zagi iyayenka.
فعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دغ عبد الله بن عمرو بن العاص الله يكرم مسا يدا شي da baban sa yace lalle manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi yace min al kaba'ir iya daga cikin manya manyan zunubai manya manya wadanda suke al mubiqat suke halakar da mutun gaba ɗaya su dulmuyar da shi a wuta Allah ya kare mu shatimir rajuli walidai shine mutun ya zagi iyayensa yana cikin mafi girman zunubi mutun ya zagi iyayensa ka zagi iyaye ai babban al'amari ne kowa sai mamakin taya za a yi na zagi iyaye ba ana nufin ka kira sunan mahaifi ka zage shi ko mahaifiya ba wannan su'ab jiddan ai yana da wahala yana da wahala har ga shaydanu da ƴan duniya mutun ya kira babansa ya zabga masa zagi ai yana da wahala qalu ya rasulullah suka ce manzon Allah hal yashtumur rajulu walidai shin mutun zai iya yi wa zagi iyayensa qala na'am sai ce yana iya yi wa ta yaya zai zage su yasubbu abar rajuli shine sai ya zagi baban wani mutum shi mutumin in yazo ramawa fa yasubbu aba sai ya zagi baban wanda ya zage shi to anan kowa ya zagi babansa in ka dura wa mahaifin wani ashar sai dura wa mahaifinka to by implication kai ka zagi babanka shi ya zagi babansa in ka zagi mahaifiyar wani ya zagi mahaifiyarka to yanzu kai ka zagi mamarka kuma shi ma ya zagi mamarsa saboda hatsarin wannan fa Allah ta'ala ya haramta mana hatta zagin allolin waɗanda wasu suke bauta koma bayan Allah in wani ya dauki wannan yace shine Allahnsa wal iyazu billah sai ka dura wa wannan ashar ko ka zagi wannan ko ka aibata a wurin Allah ba a so ba wai don aibata shi kuskure bane a'a saddu zari'a ne kar ka je ka zagi shirme shi kuma ya cutar da kai ya zagi original Allah adan ya cutar da kai yanzu wani yana bauta wannan sai ka zagi wannan shi sai ya kira Allah da kake bauta sai dura masa asar don Allah ba aka cuta wallahi kai aka cutar don kai shirme ka zaga shirme ka aibata shi kuma ya zagi Allah na gaba daya sai Allah ya ce to kar ku aibata allolin su don kar su je ramawa su aibata ayyanku wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubullahu adwan bighairi ilmin zai zama wannan sura wannan suratul anam aya ta nawa aya ta 108 kenan Allah ta'ala ya ce kada ku zagi waɗanda suke kiran wani abu koma bayan Allah dan sai su zagi Allah saboda kiyaya ba su da ilimi yanzu kai ka san girman Allah da kake tsoron zagin sa wani duk ashar da ake yi zai dauki Allah original Allah da shi kadai ne wa da hula sharikala wallahi sai dora masa ashar wanda kai a wurin ma sai ka gudu saboda tsoron kar ya gaito fushin Allah amma shi bai dame shi ba me kai shi ga wannan jahilci kai me yasa kake jin tsoron haka saboda kana da ilimi akan girman Allah to kaga a addini an hana ka ka aibata abun aibatawa don kada wanda ka aibata masanya aibata naka original to haka ne ga iyaye shi yasa tun muna yara kanana ai karin maganan yara ne in mutun ya zage ka sai ka ce ba ruwa na baba na ka zaga babanka ka zaga wannan magana gaskiya ce ai maganar yara ne kanana ni baba na ka zaga babanka ka zaga dan me dan wanda ya san girman babansa baya zagin baban wani ba zai yi ba in kaga wani ya zagi mahaifinka shine iya bayyana maka shi bai san girman babansa ba duk wanda ya san girman mahaifinsa wallahi baya ta umutuncin mahaifin wani baya zagin mahaifin wani wallahi alazim bai san girman mahaifansa ba amma duk wanda ya san girman mahaifansa ba zai zagi wanda suke ba haka ba a musulunci fa wanda ya manyanta ya furfura a jikinsa ko bai yarda akwai Allah ba za ka girmama shi but yanzu mun shiga wani society da matasa yara babu tarbiyya yaro dan shekara 15 sai duba dattijo dan shekara 60 70 80 yayi ta dura masa ashar bai dame shi ba abinda wanda yake ga maka shine yadda yake zagin haka yake ga ubansa a wurin sa inda ya san girman babansa baya zagin baban wani don haka duk wanda ya zagi babanka saranka inuwa ba shi ya zaga ba babansa ya zaga matukar kai ba karama ba to ya zagi mahaifinsa ne kuma iya bayyana maka babansa bai da mutunci a wurin sa inda babansa na da mutunci ya samu tarbiyya ta addini ai baya zagin baban wani
mun tashi muna yara a anguwa zaka samu makwabtan mu a kodan da ba musulmai bane ana zaune lafiya amma a matsayin iyaye muke daukan su in sun dauko kaya zamu zo mu karba mu yi me mu kai musu gida in girki akai a gida zace ku kai wasu wani ku san musu in girkin sallah ne sai an saka abinci an kai musu me dalili saboda ana ga manya ne kuma muna treating din su a matsayin iyaye ne sannan tarbiya da da muka sani shine a anguwar ku duk abokin babanka baba ne baba dan labi baba ibrahim duk gidajen kowa baba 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 ake fada kuma duk wanda aka ce baba nan in kun yi kuskure zai iya ladabtar da ku kuma babanku ya masa godiya sannan abokin wanka wanka ne in kace wanka yaye ibrahim to duk abokin ibrahim shi ma yaye ne saboda haka ne tarbiya but society yanzu ya lalace ya lalace yaro yau dan shekara 15 20 25 zai duba dattijo dan shekara 80 shekara 70 shekara 60 ya tsunduma masa ashir ko bai dame shi ba akwai wani mutum da na sani mai hakuri ne matuka da gaske mai hakuri ne matuka da gaske amini ne gare ni yana da kawaici ba irin zagi a duniya da ba masa bai dame shi ba ran nan wani sai je rubutu mai zagi sai ya ce wai a ce masa wal iyadu billah bayan ya gama dora masa sai ya ce wai a ce masa tunda yana da uwa kuma uwar bazawara ce to a ce zai auri uwarsa wanda ya faɗi wannan magana bai kai dan cikin sa na biyu ba yake ga masa akan uwarsa fi awwali marra a karon farko na ga ya zubar da hawaye yace to akan uwata zaka yi haka me na maka yace Allah ya isa ban yafe ba ban taba jin ya Allah isa ba sai ranar saboda yaron da ya faɗi maganar a ƴaƴan sa ma na san ya da ƴaƴa biyu ko uku sun girme shi duba lalacewa ta yaya za a yi a da shekara 30 a arewacin kasar nan wani ya faɗi wannan magana ga wanda ya haife shi ya haifi yayin sa ma ba ma kansa ba kuma ba akan wannan ba akan uwar wannan din yake magana Allah ta'ala ya shirye mana da al'ummar mu don haka manzo Allah yace wa yasubbu ummuhu fa yasubbu umma ko kuma ya zagi mamar wani shi ma ya zo ramawa sai ya zagi mamarsa to anan kowa ya zagi babarsa ne kowa yanzu ya zagi babarsa Allah ta'ala ya kare mu daga zagin iyayen mu Allah ta'ala ya gyara mana al'ummar mu shi yasa hadisi ay ya bayyana sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufurun in mun duba sahihul bukhari a kitabul ilm shine kitab na biyu ko hadisi na 41 bazan Allah yace zagin musulmi fasikanci ne ya kassa kuma kafirci ne kawai ka zagi musulmi a musulunci kai fasikanci ba a yi tarbiya ta addini ba a zagi zagi ba namu bane kana iya samun sabani da wani amma zagi ba naka bane bakar magana ba naka bane yin sharri ba naka bane a'a tsakanin kai da magana ce wacce take mai dadi ita ce wasiya ta qur'ani amma fajirci a magana a rika jefa zagi ana tsinuwa ba na musulmi bane musulmi Allah ta'ala yayi shi ne yayi addu'ar gyara ga dan uwansa musulmi mafhum na'am tayyib wannan hadisi iya bukhari hadisi na 2973 wa labdu abi daud a cikin lafazin abu daud rahmatullahi alayh inna min akbaril kaba'ir iya daga cikin manyan kaba'irai ayyal ana rajulu walidai shine mutun ya la'anci iyayen sa ya tsine musu kila ya rasulullah aka ce ya manzon Allah kaifa yal anu rajulu walidai taya za ai mutun ya tsine wa iyayen sa kala yal anu abar rajuli zai tsine wa baban wani fayal anu abahu shima in ya rama sai ya tsine wa babansa wayal anu ummuhu ko ya tsine wa mamar wani fayal anu umma shima sai ya tsine wa mamarsa to anan kowa ya tsine wa mamarsa in ko wani ya zage babanka baka rama ba to babansa ya zaga in ya zage mamarka baka rama ba to mamarsa ya zaga bai zagi iyayenka ba ya zagi menene ya zagi iyayensa ne so in mutun ya san girman iyaye nasa to yana ga girman iyayen wasu idan ya san girman mamarsa to yana ga girman mamar wani koda ko wani nan ba musulmi bane yana ga girman mamarsa ai duk uwa uwa ne a duniya duk uwa uwa ce kuma duk uba uba ne
so da haka ko kayi tarayya da wani ko baka yi ba akan wani abu kar ka taba mutuncin iyayen wani idan kai haka ka kare mutuncin iyayenka ne to a yanzu yaran yanzu ba sa raka iyayensu gona ba sa zuwa su yi ice bai yi wa babansa wanki bai yi wa babarsa wanki ba a aikansa ya je bai ga girmansu suna zauna a ƙasa ma zai hau kujera ya zauna to me yasa ba zai zagi iyayen wani ba saboda bai samu tarbiyyar ya girmama iyayensa ba su kuma iyaye in kana so ka girmansu ka rika musu hidima ka fahimci girmansu idan kana yi za ka gane Ibn al-Jawzi rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa na Birrul Walidain a shafi na 8 yana kawo kisas na magabata akan girmama iyaye yace an yi wani mutum da shi da ɗansa jarraba ta faru ka sabo kansu a gidan yari a prison kenan aka daure su uban bai iya yin alwala da ruwan sanyi a dare sai da na zafi dan yayye a ba su iko su shigo da ice su riga dafa masa ruwa yana alwala aka ce a'a ba zai yi ba dan sai sadaukar da kansa sai dauki ruwa a cikin gwangwami ko a cikin kwano a prison din ana kunna fitilla kamar irin wannan fluorescent na haske ko fitilla ta aci balbal irin ta da sai dauki ruwa sai je jikinta tun daga bayan sallan isha yana tsaye har sai an kira sallan asuba sai je tashi baban sai ce ga iya dan abin nan samun dumama maka a kowane dare haka yake har suka fita a gidan yari haka yake kwana a wurin uban sai taba sai ji abun ya dan yi dan dumi kadan kadan sai yace yayi kai haka sai yace ai jikin fitilla a ci balbal naje na tsaya tun karfe kaza bayan isha har zuwa asuba tukunan ina tsaye a wurin sai yace Allah ya maka albarka sai alwala da shi yanzu wanda yake wannan hidima zai iya dai zagi babansa ai ba zai iya yi waye ba Allah ta'ala ya samu wanye lafiya وعن ابي طالب وعن علي بن ابي طالب رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم انه قال wannan hadisi daga ali ibn abi talib radiyallahu an daya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya cikin al-khulafa al-arba'a abubakar umar usman ali radiyallahu anhum kuma sirki ne na fiyayen halitta sallallahu alaihi wasallam mijinna na fatima رضي الله عنها يا انسى الحسن والحسين سوني سيدا شباب اهل الجنه سوني شوغبان متاسان الجنه gobe kiyama akwai shugaban youth a aljanna matasa suna da shugabanci to alhasan walhusain sune shugabanni annabi yace wa abuhuma khairun minhuma amma duk da wannan matsayin baban su ma yafi su alheri annahu qala yace manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yana cewa la'ana Allah man zabaha li ghayrillah Allah ya tsine wa dukkan wani wanda ya yanka dan wani Allah musamman akwai hatsari wani lokacin ana magana da aljanu sai sa mutun sai anje an yi kaza akwai hatsari wajen biye wa maganganun aljanu a sabawa Allah musamman a babi na yanka don yanka babbar ibada ce a wurin Allah ta'ala a sai dabba a zubar da jini ibada ce mai girma a wurin Allah so a rika kiyayewa yin yanka don wani Allah akwai hatsari mai girma a cikin sa mafhum tayyib wala'ana Allah man awa muhdisan sannan Allah kuma ya la'anci dukkan wani wanda ke raya bid'a ko yake zuwa da barna a bayan kasa dukkan wata barna a bayan kasa mai wannan aikin Allah ya tsine masa yanzu irin barna da ake na satan mutane na kidnapping na banditry barna da ake na ta'addanci duk me wannan Allah ya tsine masa albarka saboda dana halal ai ba zai aikata ba saboda fasadi ne a bayan kasa dukkan nau'in barna a bayan kasa bayan Allah ya gyara ta me yin wannan Allah ya tsine masa albarka kana ga wanda suke yin wadannan abu a jeji akwai wanda ke ga girman babansa akwai mai ga girman mahaifiyarsa babu wanda ke gani in mutun na ga girman iyayensa ta ya za ya saci baban wani in yana ga girman baba sai ya zai dauki babar wani ai ba zai iya yiwa ba shi yasa mai yin wannan manzon Allah yace Allah ya tsine masa
masu yi idan za su shiryu Allah ya shiryar da su in ba za su shiryu ba Allah ya kare al'umma daga sharrin su ya mai da bala'in ya kare akan su kuma Allah ta'ala ya tabbatar da addu'ar manzon Allah akan su wa la'ana Allahu man la'ana walidai kuma Allah ta'ala ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa shine idan ka zagi baban wani to ka zagi babanka in ka tsine wa baban wani ka tsine wa babanka to wanda ya tsine wa babansa Allah ya tsine masa so duk wanda ya zagi mahaifinka ko ya tsine wa mahaifinka to Allah ya tsine masa shi ma saboda me saboda wannan din babansa ya zaga wala ana Allahu man ghayyara manal al-ard kuma Allah ya tsine wa wanda ya canja iyaka ta kasa ko filin mutane biyu ne wani da gangan ya shiga cikin filin wani ya dauki taku ɗaya ko biyu ko uku ko gari ne garin wani da wani wani ya shiga cikin garin wani ko kasa ne wani ya shiga kasar wani to cin iyaka yana cin abin da ke jawo tsinuwar Allah shi yasa in za ka yi gini ka yi kaffa kaffa da ina ne naka ina halal ɗinka yake in ba haka ba ranar kiyama tun daga kasar da ka ci har kasa ta bakwai za a dauko su a dora maka akan kafilin kiyama in kana kokwantan iyaka gara kai asaran wani bangaren naka da kuma ka dauki haƙin da ba naka ba kai kai kokari ka rinja yadda ka hakura da wani abun da kake zaton naka ne shi yafi alkhairi da ka dauki abun da yake ba naka ba muhallu shahid shine tsinuwa ga wanda ya canja iyaka wannan hadisi iya muslim hadisi na 1978 so duk wannan yake ƙara bayyana mana muhallu shahid la'ana Allahu man la'ana walidai Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa ta yana bangare ta bangaren da ya zagi iyayen wasu ko ya la'ance su ko ya tsine musu idan yayi wannan insha Allahu ta'ala iyayensa yayi wa mafhum tayyib birrul walidain wa in kana fardan fa innahu yatawafat fil ahqiya yi wa iyaye nagarta da kyautatawa koda ya kasance farilla ne to ka sani akwai tafawuti akwai bangaren da wani ya kamfi wani tsakanin iyaye tsakanin uwa da uba akwai fiko fal ummu anat sa'ubatal hamd wa sa'ubatal wadi wa sa'ubatal rida wa tarbiya fa hadhihi thalathu manazil tamtazu bihal um kullun idan aka zo maganar hakkin yaya tana cewa uwa tana da wani nau'in falala kamar yadda uba yake da nau'in wani falala menene falala na uba ita uwar da idan kana da mahaifiya ita mahaifiyar mai iyewa a duniya ta fi kowa hakki a kanka to kana da baba hakkinsa zai zama na biyu a wurin ka bayan uwa amma kuma ita uwar ba za ta shiga aljanna ba sai baban ya yarda da ita idan ka aure mace ta fi samun aljanna a wurin mijinta fiye da yayin da suka haife ta daga lokacin da ta yi aure kuma haƙƙin miji a lokacin ya fi haƙƙin iyayenta ka duba littafin ahkamu birrul walidain na Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid shafi na 73 haƙƙi na mijin ya fi na iyayen a lokacin da ta yi aure kaga adalcin addini ko yanzu mijin shi yake da haƙƙi ba ta shiga aljanna sai mijin ya yarda da ita matukar yana neman ta yarda da shi akan abin da Allah ya yarda ne mafhum na'am tayyib amma kai kuma haƙƙinta tana da mas'uliyya da aka ƙara a kanka shi da shari'a ta ce uwa tana da wasu uniqueness wasu abubuwa guda uku da take banta da su wanda a duniya babu wanda ya maka sai ita wadannan abubuwa na uku shine sa'ubatul hamd anat sa'ubatul hamd wahalan daukan ciki wata tara da dan kari ko da ragi wannan wata taran a jikinta cikin yake tun daga shigansa yana dugar ruwa har ya koma jini har ya koma tsoka har aka fara yin kashi wata tun daga ran da ciki ya shiga har ta haihu ba ta da lafiya wata tara ta yi a wannan halin in aka yi rashin sa uba mara hakuri ma sai ya canja daki da ita dan ta dame shi da harawa a dare duk saukin ciki ga mace daukan ciki iya da wahala yanzu kaddara a ce ciki a jikinka yake za ka ji
kawai abu ya ta karuwa maka duk wata sai gida ta karuwa yana ta karuwa zama da kyar tashi da kyar tsuguno da kyar bautawa Allah ma da kyar kuma wasu abinci ma ba su iya ci duk abun da ta ci sai ta haram wannan daukan cikin duk duniya ita kadai take banta da shi gare ka da gare ni na biyu shine sa'ubata alwada wahalan haihuwa shine na biyu cikin daukansa daban haifansa wata magana ce mai girma kullun addu'ar ta Allah ya sa ta rabu da shi lafiya saboda me saboda ai ana fada cewa wai macen za ta haihu kafa da yana lahira da yana duniya kuma in ka duba hatsarin da ke cikin haihuwa ka san haka ne musamman a da irin shekarun bayan nan da aihuwan gida ake kawai za a dauko ungozo mota tsohuwa ce anguwa ta zo da reza babu wani allura na rage zafi babu wani epidural a babu tsagwaran zafin suke ji tsagwaransa kuma ta gama a zo a sa reza a rika yanka tsagwaran zafin ba wani mai taimakawa wata a cikin halin nakuda sai ta yi kwana bakwai wata sai ta yi goma a da ba a ma tunanin wai a yi CS a cire yaro a haka za a bari ta yi ta fama da shi ta zo ta haife shi kuma ya sa ta a cikin bala'i in ta yi kuka shi ne shi sa Allah ta'ala ya ce wa wasaina al-insan bi walidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara a cikin suratul ahqab ayata 15 ka dauko yar wata ta luqman wa wasaina al-insana bi walidayhi hamalathu ummuhu wa hanan ala wahalin duba kalmomin nan wannan aya ta 14 can ta 15 kurhan tana ki wato kin tana son dan amma cikin tana ki tana cin wani hali na ki ga rauni tare da ita rauni ya sa abinci ba ta iya ci abun sha ba ta iya sha ga wani ciki da laulayi tun a ciki da yake naushin wata uwa don Allah wace alaka ta wuce wannan ka kalli ta gaba gare ka a ce a cikin ta aka haife ka wace alaka ta wuce wannan wani karamci kake nema a maka da ya wuce wannan ta dauke ka wata tara a cikin cikin ta tana dauke da kai kwanciya da kyar ci da kyar tashi da kyar kuma ka zo ka sa kowace rana sai ta zo fadda hawaye don bakin ciki ka mata alheri a rayuwa ba za ka zama sadadin farin cikin da ba a rayuwa wa sa'ubata rida ga wahalar shayarwa a dare in kana bacci ta samu ta dan kwanta kana farkawa ta farka ta sa maka nono a baki ka sha ka taba ka sake ka kisha baccin ta ya yanke ta rarrashe ka kaki ta tashi da sa ka a gadon baya biyu na dare uku na dare ba kiyamul lail take na sallah ba tana ta yawo da gai kowa yana bacci ba ta bacci sai kai in ka farka baccin ta ya kare kai ta kuka ta baka nono ka kita dauka ko zazzabi ne a da ta dauko capsule na da ta bashi a bai yi ba a ko jikinsa ne yake kaza ta je ta hada kaza ta bayar ko kaza ne ba ta da kwanciyar hankali sai ka daina kuka maimakon ka zama sanadin farin cikin ta da alherin ta a rayuwa sai zama kullun sai ta zubar da kwalla don kai baka ga girman zulubin da kake dauka a wurin Allah ka duba kauna da take maka in yau ka zama na kware duk duniya mai yiwa tafi kowa farin ciki kuma duk yadda fa ka lalace take kuka akan kan nan
a haka bakin ka take ba duk duniya ta maiwa tafi kowa son ka uwa tana son ka fiye da yadda kai kake son kanka daga kaga fitina zaka gudu wallahi tana son ka fiye da kake son kanka na biyu tana kaunar ka fiye da yadda take kaunar kanta ita tana son ka fiye da kanta tafi tana son ka fiye da yadda take son kanta na uku renan da take maka yau in kana da mahaifiya ko shekaran ka 70 a duniya da jikokin ka a wurin ta baka girma ba saboda kauna in zaka fita za ci ina zaka je ne baka ga za a yi ruwa bane tafiyan dare a aban yadda baka kai tafiyan dare in ku ka kama hanyar tafiyan dare zaka yi ba ta iya bacci a wannan daren sai ka isa lafiya kuma tace maka ana ruwa shigo ka zauna abinda zaka ji daukowa sai tafi ta je ta dauko ta kawo maka kuma ita ruwan ya jika ta kuma shekaran ka 60 ita shekaran ka 80 amma sai ta jike a kanka wahalan shayarwa shayarwa na da matukar wahala tana shayar da kai a ce katta ci kaza saboda yaro baya so katta sha kaza saboda kaza wani lokaci ma ka zuke abincin jikinta gaba ɗaya maman ka shanye baka koshi ba ta rasa yadda za ta yi wani gidan ma akwai kuncin rayuwa ita ba ta da abin da za ta ci ruwan nonon ya zo amma sai ta baka fatan nonon ka sha a haka ka karar kuma mafinka bai samu damar kawo abincin gidan ba kuma in za ka yi kukan ko ba komai za ta ɗauki maman nono ta baka da ce ga sha ko ba komai za ta ɗauka ta baka in ko kai ka koshi ka kwanta bacci ko ba ta ci abinci ba bai dame ta ba shi yasa addini ya ba wa iyaye mata daraja akan wannan uku na farko uwa ta keɓanta da ɗaukan cikin na biyu ta keɓanta da shiga jarrabawan haihuwa na uku wahalar shayarwa shi kuma uba yana sama da uwar da uban a gidan gaba daya shi kuma saboda me saboda ciyarwa da yake yi don haka anan shi kuma in an zo gidan gaba daya to ita ma uwar tana karkashin sa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim saboda abinda suka ciyar na dukiyoyin su Allah ta'ala yace maza sune jagorori sune iyaye sune shuwagabanni akan mata dan me saboda Allah yakan fifita sashi akan sashi Allah ya fifita mazan akan mata daga ciki akwai dalilin ciyarwa shi uba kuma sai ka duba wahalan da ya sha duk wahalan gidan haya sai ya kama abincin nan akwai ya babu sai ya nemo ga wahalan ciyar da iyalai ba a leave babu wani holiday ko ya tafi leave ko a gadan asibiti yake yana ICU a gidansa sai an ci abinci yana da shi bai da shi sai ya nemo kudin makarantar ku duka nasa ne kudin ciyar da mahaifiyarka a kansa ne ba da wajen zama a kansa ne tufatarwa a kansa ne magani a kansa ne tafiye-tafiyen ku a kansa ne yana da shi bai da shi sai an nemo an yi yana da lafiya bai da lafiya sai an ci abincin nan yana ICU yana kwance in yana da buhun shinkafa 10 a gida gabanin ya huto sai samu 9 sun kare sai an ci shi yasa Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim duba hatsarin da uba yake shiga dan ya rike gida ya ciyar da ku ya ciyar da kai da ƴan uwanka wani a dalilin tafiyan nan yayi hatsarin mota ma yayi rasu a hanyar kasuwan kauye wani jirgi zai shiga a jirgin ma Allah ya kawo jaraba su tarwatse su rasu saboda hidimar da yake dan me ba dan kansa ba dan ku wani uban zai manta ma yaushe ya dinki kullun kalubalen magidanta musamman irin Abuja kudin makarantar yaya da gidan haya duk dabarar ta kare a wurin yayi za a biya gidan haya kuma ba wai dan shi ba shi in ta kama ko abi sha zai kwana amma me da me shi iyalansa da ƴaƴansa asirin su ya rufu kudin makarantar nan wani bashi zai ci ya biya wani ma mai karamin karfi ne amma sai ya duba makaranta mai daraja ya kai ku ya hana kansa dinki ya hana kansa cin mai dadi ya hana kansa shan mai dadi dan me dan ku yi karatu ku zama mutane wata makarantar kwana ɗaya in bai biya ba sai a koro ku
haka zai je kundun bala ya nemo ya je biya shi sa Allah yace wa bima anfaqu min amwalihim ciyarwa da dukiyar nan ma babban al'amari ne dan me dan ba haka kawai ake samun dukiyar ba sai an yi hidima wani sana'ar safa yake rike iyali noma yake zuwa yayi barema a jeji wani sana'ar safa shine dutse yake fasawa da diga dutsen ya sare shi ya balle ya fasa masa jikinsa jini na zuba ya dauko tsumma ya daure ya ci gaba da yi da haka zai ciyar da iyalansa wani trailer yake tukawa duk rashin amincin hanya hanyar abincinsa kenan haka zai bita ya dauki mota daga nan ya tafi har Maiduguri kai kana da hali kace zaka shiga jirgi wallahi ita zai bi saboda hanyar abincin kenan a tare shi a hanya a zalunce shi a masa fashi kuma gobe in ya samu kaya zai dauka kuma zai tafi ba fa dan kansa bane in dan kansa ne sai ya zauna ya ci kwai da hanta har ya mutu bai dame shi ba ai ciyar da kai ba jarinta bane kanka akan kanka mai wani abun wahala in ba zuriyarka ba in ba yayanka ba akan kanka mai wahala nawa ne abin da zaka ci gaba da nawa ne inda zaka kwana ba daki da kake bukata ka kwana ba ko container ba ka sai ka sako kwana cikin ta bai dame ka ciki akan hidimar iyalan sai ma ka gina gidan saboda kan ginuwa in yayi numfashi amsawa ake amma Allah sai ka tuka trailer ka je kuma ka kwana a jeji a gidan ma baka kwana kai saboda ba kai don ka zauna bane don su ne shi yasa mas'uliyya ta iyaye ba wanda isa ya biya su sai Allah kawai sai dai a kwatanta abin da za a yi amma ba za a iya biyan su ba Allah ne kadai mai iya biya mafhum tayyib na biyu kuma daga cikin haƙƙi na uwa da yasa aka nuna matsayin haƙƙinta da darajarta bayan abubuwa uku nan da ta yi na ɗaukan ciki da kuma haihuwa da shayarwa sai kuma akwai janibi na biyu da aka fi kiran haƙƙoƙinta akan na uba shi uba yana iya zama waliyin kansa a ko ina yake amma ita mace bisa ga halittarta tana buƙatar namiji ya zama mai kula da ita ko mijinta in babu ko danta ita ba ta iya zama da kanta babu bala'i da ya wuce a ce mace tana zaune kawai zaman kanta take ba mai kula da ita ai jaraba ne yanzu ka samu wani azauren gida sai shekara 20 azauren gidan ku ba abin da ya dame shi kawai ya iya karin magana ya iya a gidan ku ake ba shi kyautan tuwo ya huto ya ta muku karin magana ana dariya a temple a wurin yake tun kuna kanana yake gida amma ka taba ga an dauki zauren gida an ba mace ta kai ta zauna baya yiwa ita sai karkashin wani to wannan shi yasa shari'a saboda tausayi sai take tunatar da mu mu yaya akan haƙƙin uwa daga farko don ita uwa ba ta tsayawa da kanta sai da wani namiji a tsaye a kanta in mijinta na nan yayi in babu danta sai zama shine waliyinta yau da bukatun aure na iya kamawa ya zauna ya bada auren mahaifiyarsa shi kuma idan auren sa yazo ya tsuguna da kansa ya ce a bani in karbi kayana amma ba ta zauna ta ce ni bari in yi kaza ba shi yasa saboda ganin mace cewa yanayin halittun tana bukatar ta jingina a jikin namiji to sai ake yawance mana uwa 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 dan me dan wannan jinginu mu bashi muhimmanci ba ta rayuwa da kanta ita kadai mafhum an abi hurairah radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqal ya rasulullah wani mutun ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yace ya manzon Allah man ahaqqu an-nas bi husni sahabati ay bi husni suhbati yace ya manzon Allah a duk mutanen duniya wa yafi kowa haƙi yafi kowa cancanta a rayuwa in kyautata masa a wajen zamantakewa kala sai yace ummuka mamarka mahaifiyarka babarka saboda me saboda ba ta rayuwa da kanta sai ta jingina ga wani in ku ta rayu da kanta to an samu matsala dole zama ko akwai wani kaninta da zai tsaya mata wani abu ya tashi ko akwai danta ko akwai wanta ko akwai babanta ko wani kawu ko babba so saboda wannan yanayin rauni na halittar mata sai Allah yake yawan tunatar da mu mu yaya a kansu cewa su suna bukatar su jingina a jikin wani kala thumma man sai yace sai wa bayan ita kala yace ummuka mamanka kala thumma man sai kuma wa kala ummuka mamarka mama sau nawa sau uku saboda wannan dalilin da muka fada a baya kala thumma man sai waye kala thumma abuka sai mahaifinka
mafhum tayyib kaga an kira mahaifiya sau uku saboda hidimar da tayi na daukan ciki da haihuwa da reno na biyu kuma saboda yanayin halittar ta bata jinginuwa da kanta sai ta jingina a jikin wani so dole ka tausaya mata don ta jingina a jikinka amma babanka iya rayuwa da kansa ba sai ya jingina a jikin wani ba bai bukatan jingina in ba wai rauni ne ya faru na rashin lafiya ko tsufa ba abin da ya dame shi zai kai shekararsa 60 70 80 90 ba sai ya jingina a jikin wani ba in aure zai iya zuwa ya karbi aurensa da kansa in tafiya zai haji ko umra baya bukatan wani muharrami shi a kashin kansa shi din shine kansa amma ita za ta je haji sai an raka ta za ta je umra sai an raka ta za ta yi tafiya a jikin jarrabatu ana bukatan wani ya kai ta ba ita da kai kanta ba wannan fa shine hikimar shari'a na maimaita mahaifiya cewa ita sai ta jingina fa a jikinku ne so kar ku manta da haƙƙinta shi babanka yana iya jingina da kansa in yana da wadata da lafiya duk abin da ka masa kawai kyautatawa ne wa fi riwayatin a wata riwaya li muslim nan muslim yace ummuka thumma abuka sai mamarka sai mamarka sai mamarka sai babanka sannan kuma thumma adnaka sai kuma kai da saukowa kasa sai a kula da kuma ummarka kawunka bafanka gwaggonka sai a ci gaba da yin su in ta saba ne kakaninka saboda mamar mamarka mamarka ce baban babanka babanka ne ana kiran kakanu a matsayin jam'in iyaye ne gaba daya in muka ce Allah ya jikan magabatan mu iyaye da kakanu sun shiga ciki in muka ce Allah ya jikan iyayen mu kakanin mu duk sun shiga ciki mafhum tayyib haka duka waɗannan suna shiga cikin waɗanda muke addu'a cewa Allah ta'ala ya jikan su a cikin littafin makarimul akhlaq na ibnu abi dunya ya kawo kissa na wani zabiyan ibn ali radiyallahu anhu da yake nuna tausayi ga mahaifiyarsa a littafin makarimul akhlaq zai zama shafi na 76 zabiyan ibn ali yana da dabi'ar kullun ya tashi yayi sallan isha zai shigo ya gaida mahaifiyarsa in tana da wani hidima sai ya mata ran nan ya shigo wajenta tana kwance kaddara akan kaman gado yana tsaye a jikinta yana kula da shi yana matsa sai ta zo sai ta mannu a jikinsa sai kirjinta ya mannu a jikinsa sai zama in ya janye jikinsa tana iya faduwa kasa shi kuma saboda tsabar jinkai na uwa ba zai iya matsar da ita zuwa tsakiyar gadon ta yi bacci ya fita ba sai tsaya a wurin yana tsaye a jikinta kaddara tun kaman karfe 9 na dare 10 na dare bata farka ba yana tsaye tana manne da shi 11 na dare 12 karfe 1 2 na dare ya kai matakin da ba zai iya tsaya ba saboda karfinsa ya kare kuma ba zai iya matsar da ita tsakiyar gado ba saboda ya ga wannan cutarwa ne gare ta bai ladabi ba yana da bayi guda biyu sai ya kira su suka shigo sai yace ku zo ku rike ni sai suka rike shi shi dai ba zai cire jikinsa a jikin mahaifiyar ba tunda ta yi bacci suka rike shi har lokacin alfijir yake to ta farka ta ganshi tsaye baka da hube ce ai ba zan iya ba baba ta sa masa albarka tukunna ba zai iya tsaya ba bayan suka dauke shi a nan suka yi waje da shi saboda karfin sa ya kare amma dai ba zai iya matsar da jikinsa ba yanzu yaran yanzu haba in ya hankada ta tsakiyar gadon ina tunsa haba ta ma ce yayi ba zai yi ba ya ma bari ba zai bari ba ta ma isar ta shi yayi ba ya ma bari ba zai bari akwai wanda fa yanzu uwa ba ta isa ta aike shi ba akwai matashin da ba ta isa ta ce maka karkafe ta ba wallahi sai ya fita ai lalacewa ta kai iyaka me wannan ai Allah wadansa wani ma yana driving pleasure ne a saba wa iyayensa yana jin daɗi idan ya saba musu zabiyan ibn ali haka ya tsaya rike shi aka yi aka zo aka rike shi da ta farka sai daukansa aka yi saboda karfinsa ya kare amma tun daga farkon daren har karshe yana tsaye kuma maimakon ya ce bari ya zauna wani ya kare ta ya ce a ku rike ni a jikinta haka kawai aka rike shi a jiki Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa barik ala muhammad
وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.